Amsar Aminu Saira game da Labarina. Salam, barka da zuwa tashar iService, ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Kamar yadda muka ɗau muku alƙawarin za mu kawo muku amsar da Aminu Saira zai bayar a lokacin da Nafisat Abdullahi ta aika mai da wannan wasiƙar. To yau mun cika alƙawari, Aminu Saira ya dawo ƙasa Najeriya. Kamar yadda kuka sani cewa Aminu Saira baya ƙasar Najeriya lokacin da Nafisat Abdullahi ta aiko da wannan wasiƙar. A dawo shiga amsar da ya bayar wanda ta bada mamaki. Jama'a assalamu alaikum, mai magana Aminu Saira Muhammad, shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited kuma daraktan shirin fim ɗin Labarina. Ina son dan ba da wata sanarwa ne a gurguje. Last Friday da ta wuce shine muka haska last episode na season 4 na shirin fim ɗin Labarina. To Allah ya sa muka dan sami kuskure na rashin sanar da cewa an zo ƙarshe kuma za mu je hutu. So hakan ta faru ne sakamakon bani ƙasa kuma dai abubuwa sun sha kaina. So da Allah muna ba da haƙuri, in Allah so ya yarda ba da jimawa ba za mu sanar da masu kallon wannan shiri a lokacin da za a dawo season 5 ma'ana zango na 5. Muna godiya sosai ga masoya wannan shiri, ga masoya wannan kamfani na Saira Movies. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zuwa yanzu Aminu Saira bai yi wata magana da mutane suke fuskanta ba suke son su ji.